Darasi, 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 darasi a rayuwata. Darasi, darasi, darasi a rayuwata. Darasi, darasi, darasi. Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya me yake faruwa? Ka zauna ka yi shiru. Tun ɗazu na kai abinci dani kuma yanzu na da na gani ko hannu baka sa ba. Ka zo nan ka zauna kuma ka ce lafiya. To, ni dai sanin da na yi ni lafiya kalau ba wani abu da Allah ba. Shi kenan. Bari in je in taso Salma. Ina zaki je ne? Na ga shiru har yanzu bata fito ko ta yi nauyin bacci sai ta zo a karya a breakfast da ita. Ina zaki? Salma zan taso. Na ɗauki dukkan hukunci akan ƴaƴiya tawa. Gashi ni ina alfashiya ba da so a yau ɗiyata. Ban san haka ne ba wata za a yi wa ɗiyata. Gashi ni burina tarbiyya ta zamo ɗiyata. Darasi, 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 darasi a kaina. Salma! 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 Na'am umma. Darasi, darasi, darasi a kaina. Ke fa nake jira fa. Na ɗauki dukkan hukunci akan ƴaƴiya tawa. Gashi ni ina Wannan wani irin bacci kike yi Salma? Bayan kin san cewa abbanki babu yanda za a iya ɗauki abinci ya sa a bakinsa ya ci in ba tare da ke ba. Shine za ki zo ki kwanta ki shiru ai ta kiran ki? Umma bacci nake ba na jin daɗi. Ba ki jin daɗi. Ni kaina tun zuwa na fuskanci haka. Amma me yake damun ki? Kuma dai kawai na ji ba na jin daɗi umma. Ki zo mu je mu ci abinci yanzu. Idan muka ci abinci sai mu shirya mu tafi kai ki asibiti kin ji ko? Gaskiya umma ki haƙuri ba zan iya cin abincin nan ba. Salman ban da abinki in kika ce ba za ki ci abincin nan ba kin ga mahaifinki da ni ai za ki samu a cikin wani matsananciyar kuma tunani. Ki yi haƙuri ki zo mu ci abinci ko kaɗan ne in kika cinye so sai mu tafi asibiti kin ji ko? To shikenan umma. Bari na kinsa in na kinsa sai na sami ku a wurin cin abincin. To maza ina jiran ki kin ji? Maza Salma. darasi, darasi, darasi a kaina. Salma. Yanzu da na tafi kiranki na fito inda kike na bar mahaifinki a zaune a cikin damuwa. Ransa a ɓace gaba ɗaya. Ban san me yake damunsa ba kuma na tafi dining yanzu. Na je in duba shi ban gan shi ba. Na shiga ɗaki na duba toilet ban gan shi ba. Me yake faruwa ne? Salma mahaifinki bai taɓa fita bar gidan nan bai sanar da ni ga inda zai je ba. Ko fushi yayi ransa ya ɓaci. Ya fita ya bar gidan nan. Salma ko kin sa abin da yake faruwa ne? Ha. To, kuka kike yi Salma? Ba zan fa samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Me yake faruwa? Ki gaya min me ya faru da ke? Salma ki daina kuka. Wannan kukan da kike yi Salma kina sa ni a cikin wani tunani. Gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Ka kira ni. Maka kasa cewa komai. A koda yake na san abin da ke damun ka. Amma wallahi Alhaji ban san yarka bace. Ina san yarka ce babu yadda za na ɗauko ta kawo maka.
saboda haka dan Allah ina roƙonka da ka yafe ni. Wato ni duk ba wannan ne yake damuna ba. Ban abin da yake damuna irin yadda na sa ido na matsanta na tsaya tsayin daka wajen ganin wannan yarinya bata shiga hanyar da ni nake akai ba. A ce ƴata ce take kan wannan lamari. To wai ni abin ma da ban fahimta ba, dama can ta daɗe akan wannan abin. Alai Sadiq, a tsaye nake fa wajen kada yarinyar nan ta haɗu da mutane irin mu. Amma ka duba ga abin da ya faru. Lalle Alhaji Sani, ka jahilci lamarin Ubangiji. Kana zaton mu za mu je mu lalata 'ya'yan wasu ne, amma kuma Allah ya kyale mu? To ai, ƙara nima a zo a ce cikin ta yi, da dai a ce ‘yata aka kamun in yi abin da bai dace da ita ba. Kuma bari in gaya maka wani abu. Wannan abin kunyar ni fa bani da idan da zan iya zama a cikin gida. Ina kallanta da shi tana kallona da shi. Zan zauna ne ina kallanta a matsayin ‘yata, ko ko zan zauna ina kallanta ne a matsayin farkata. Bari in gaya maka. Alai Sadiq, kaga wannan al'amari da ya faru? Dole cikin biyu a yi ɗaya, ko dai ita ta bar gida ko kuma ni in bar gida. Ɗayan biyu sai an zaɓi ɗaya. Ya kamata komai a sani. Allah zai kawo maka mafita. Na so ka sani cewa wannan jarabawa ce daga Ubangiji. Gaskiya ne, in dai jarabta ce wannan, na jarabta. Alai Sadiq, na jarabta. Hakika, kowane irin mutum ne irina wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan abu. To dole abin ya zai masa ciwo, ya zai masa takaici. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kin san wani abu ne ki gaya mun mana? Ha'a, me yake faruwa Salma? Faɗa min me yake damun ki? Na ɗauki dukkan hukunci kan ƴaƴata. Gashi ni ina alfashiya ba da yake faruwa? Gwara da Allah ya sa ka shigo. Wataƙila kai za ta gaya maka abin da yake damunta. Alhaji me yake faruwa? Dan Allah dan Annabi me yake faruwa a cikin gidan nan wanda ni ban san shi ba. To yanda ke ma bata gaya miki abin da yake faruwa ba. Ni ma ka bata gaya min abin da yake faruwa ba. Kuma ita damuwa kowane dan adam zai tashi da damuwa kuma zai tashi da farin ciki. Yaya zaki matsa min sai na fassara miki halin da yarinya take ciki, abin da ban sani ba in je in gaya miki abin da ba shi nake da ilimin sa ba. Ko wani abu ta gaya miki? Ni bata faɗa min komai ba. Alhaji alamunka da nake gani a fuskarka zan iya samun amsar tambayata. Wataƙila zan samu amsar maganar nan. Ka gaya min abin da yake faruwa, bai kamata a dinga ɓoye min al'amarin yarinyar nan ba. To kada wata zuciya ta damu ta matsa da tone-tone da bincike-binciken da idan aka binciko za a zo duka rai yana ɓaci. Ina ganin wannan al'amari a bar shi ya yi addu'a kawai. Kada ka manta fa Alhaji, ita kuma zuciya ba ta son bako, domin damuwa idan ta riga ta shiga zuciya bakuntarta ta fi illata dan adam. Ya kamata a sanar da ni dan Allah. Kai co Hafsa, da kin san damuwar da take damu akan wannan al'amari, da baki matsa kin san ko menene ba, domin sanin hakan ba abin da zai kara miki face bacin rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun kasa gaya min abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Darasi, darasi, darasi ya kaina. Na ɗauki dukkan hukunci akan ƴaƴata.
gashi ni ina alfasha ba da so a yau diyata. Ban san haka ne ba wata ran za a yi wa iyata.